Salamu alaikum. Barka ina wuni uga. Akai ne. Mun siyo waya ne. To shine muka ce kada mu biyo ta layin su Goskila. An ce azalimi ne mutuci ne muna so ka nuna mana to ne layin zambi. Na ji an ce dan sara mutuci ne. Kuma kaga anan ina ka bar labarin sai wallahi mun gun azalimi mutuci ne. Muna so ka dan taimaka ka faɗa mana inda mun bula ta mana sabuwar ruwa da mu ko. Dan kwana biyu ma ai bai sara aboki na kwace wani labari aka ba mu mun gun azalimi ne. Wani mungu ne gashi ne da shi dubu. Kamar mace azalimi ne daga nisa. Shi waskilan da ya ga. Shi wallahi dan Allah ka sarki. Akai ne. Alabar ka sarki. Subhanallahi sannu. Ko dai maka wayan kunnan kai. Shi an samu masu tawon nan duk sun dara. Dara. Wallahi. Wala ka sa da wannan shauki ya ka sa maka ina ina. Wanda mun shirye mu ne. Alabar ka sarki shike. Kai da kasa. wallahi dan albarka ne Goskila. Ka san a garin uwa kake alban sarki kake gaba a hankali. Dan albarka ne. Ni san sa nake. Ni ba ga Goskila. Wai sarki wayannan bai suka zo. Riga mun wayan nan. Alabar ka sarki. Dama baka da waya. Dole Ka kai ma bebi na. Dan Allah mu tafi karkan mu da Haram. Me ne aljunku? Haka da min wayan nan. wallahi daga ni sai ka kawo ana wa wallahi daga ni sai a shi ta yake. Wallahi ta yake. wannan kadanan marasa kunya wai ya aka yi ma suke biyowa ta nan. Yanzu ka san mene? Sai ka faɗa sarki. Wannan wayan ka kai ma jakata. Dorin gwa an gama sarki faɗa ta ka cikawa ta mu. Wannan wayan da na baka karamin wayan nan. Alabar Wannan ka sa na yanka. Alabar ka sarki. Na gode maka.